WhatsApp users. So sometimes zaka ga kana aiki da wayanka, so sai ka ga wayanka yana maka slow ka rasa menene ke faruwa. So idan kana aiki da WhatsApp, so WhatsApp naka kadai yana iya tara ma storage da ba za ka san iyakansu a cikin wayanka ba. So ya kamata a ce in ka dan yi kwanaki kaɗan haka, so ka ringa zuwa kana goge wannan storage din, saboda idan ya cika maka waya, kai ba za ka rasa menene yake sa wayanka yake slow, amma kuma WhatsApp naka zai iya sawa ya slow. So wannan bidiyo din zan nuna muku yadda za ku goge wannan naku na WhatsApp, irin details data da suke taruwa a cikin WhatsApp naku, so za ku goge su don ku samu sauƙin yin amfani da wayanku ba tare da yayi wani slow ba. Ku biyo ni a wannan bidiyon zan nuna muku. Yawa, first zaka shigo WhatsApp ɗinka sai ka taɓa wannan, in ka taɓa shi then sai ka taɓa settings da yake ƙasa. So kaga da ka taɓa shi sai ka zo nan storage and data wanda yake ɗan ƙasa hakan nan, so sai ka taɓa shi wannan storage and data ɗin, so sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa sai ka shiga manage storage da yake can sama, so sai ka shige sa. So gashi nan a nan gurin, misali wannan group ɗin na farko da kuke gani yanzu AUIG affiliate kun ga 506 MB yake da shi, so sai ka taɓa kansa. Zai fara nuna maka waɗanda suke da storage da yawa ne haka, sai wanda kuke da chat. So in kana so goge duka ka wannan waje mai alamun select all din nan, so zaka iya taba sa. Idan ka taba sa then zai maka makin gaba daya abubuwan, ba sai ka tsaya ka bi kai su ɗaya bayan ɗaya ba. So in ka danna select all zaka iya ci da wanda kake so. In ka taba shi sai ka danna wannan alamun kwandon shara din, so zai goge maka shi gaba daya, ya zama na duk wannan abubuwan da ya tara maka din ya zama na babu shi. In kuma ɗaya bayan ɗaya ne, so gashi nan zaka matse sai ka taba haka zaka bi ka zaba sai kai, so sai kai delete.